Okay, yeah, ladies and gentlemen, I'm right here with your favorite MC, the national MC, the talk of sound, the city favorite. I'm talking about Talk to Talk Baby MC, Two James, MC, what's up? To usi. Gabzar Babri ananga. To yanzu gaba daya ina son gaishe da Babrawa. In ce musu gaba daya wanda ya ci gauta kuma ya yi karshe a jikin shi dan ba. It will gather and gather and gather and shan sunata zai girdim just like a Buraman. Thank you. Umar Gunawa kuma fa. Yawa na ce ba ina yaron nan ya je kwashe kifin da ya wari bum nan ne ko kada mishi da to masara wanda an surfa an ba haka ba zai ragun tsarata ai. Na ji an ce kai kuma kai daga Chibok ne. Now that the boy da kokun kyaka you will come with that kai gaba da buisa na ya tsitin kai tasdiya who are you kuma ranin na ji har cini kana yi da kanuri ba. Yawa ai jiyar ma muna magana da yaro din ya fara wai shinkawa rin ma da shi 550 naira dan yaro a cikin gidan shi ya doka wallahi kina dariyan ki ba na sani ai ko kina tambaya yaron goza nan ne yaron goza nan to da Hamza da Khaliru da Khadija su da hudu akan mashin wannan ba kasada ba kasada ne na mare shi da hannu yace Allah da gatirin ta Allah kare fa da shi na ganshi da yaron Michigan nan suna ta complain samarwa man braba ta fa yace ka zo ka koshe yi jina an ba wanka maka mara ba Allah ka je ka tsintura ba ta waye ne tana magana bayan nan ne kai Bahaushe ya ce sabili da wanga in dawo to an gama yo out